Allah ya ce haramun ne a yi zina, sai ce da ya zo haramta zina sai ce wala taqrabu zina, kar ku kusanci zina. Menene kusantar zina? Keɓanta da mace, hira da mace, taba mace, kallon mace, gaya mata maganganu na sha'awa, matar da ba taka ba. Kaga wannan at-taqarrub ne ila zina. To shi kansa wannan din hukuncinsa ɗaya da zina. Ina fata ana fahimta. Saboda sai da ka hau wannan matakin ka kai. Da haka wanda yake agent ne yana kai wa matsafa mutanen da za su yi musu tsafi, shi ma hukuncinsa haramun yake aikata. Balma shi kam ai shi ya taimaka ma aka yi wannan abun, ba yadda za a iya kubuta. Da haka wannan haramun ne, kamar yadda sihirin haramun ne kuma kafirci ne. Shi ma abin da yake ya aikata haramun kuma laifi ya aikata, kuma yana ciyar da iyalinsa da haram. Abin da ya sa yi wannan tambayar malam, kun ga kunan Abujan alheri akwai shi da yawa kuma akwai sharri da yawa, kuma ba wanda babu a nan garin. Kuma wannan maganar mun yi wannan topic din ne saboda yanzu yana daga cikin bala'in da yake damun mutane a wannan garin, harkar tsafi da binne-binne da sihirce-sihirce. Mutane suna nan Allah ya rufa musu asiri, amma ba su yadda Allah ne ya rufa musu asiri ba, sun mika lamarin su ga bokaye. Bincike ya nuna yanzu malamai bokaye suna bala'in samun kuɗi a garin nan, suna samun customers. Malam har arna suke wa aiki. Arne zai zo wallahi ya samu malami musulmi da sunan boka ne, ya masa binne ya masa tsafi kuma ya karbi kudin sa duka, kuma a garin nan duk ana yi. Da haka ku yada wannan bayani na ta'adin waɗannan mutane, dan wallahi in suka yi karfi sai sun hana addini kuma sai sun hana da'awa ta tauhidi. So haramun ne wannan harkar agent akan tsafi da sihiri, haramun ne. Allah ya gane da mu. Na'am, Allah ya saka da alkhairi. Malam wani ya rubuto da turanci amma ba tambaya bace, sai dai fatan alkhairi ne. Yake cewa good evening sir, God bless you and your family, thank you very much. Ila ya ji abin da aka ce. Shi kake nufi ko ni? Shi dai. So I will say jazakallahu khairan, and God also bless you again, and I appreciate your dua and prayers. Thank you very much. I hope kuma you are understanding Hausa, inshallah ta'ala. Ji kam ya ji mana yawa. Malam ita ma wata tambaya ce na, amma ina ga ba malam aka yi wa ba, ni aka yi wa. An ce malam me yasa za a bude taro ba a bude da salatin annabi ba? Amsa a gurguje shine gabatarwar da nayi salati ga annabi. Allah baka hakuri. La'alla bai ji bane, ji malam. Malam tambaya ta karshe da za mu iya yi, ko kuma ta kusa da karshe, yace malam na kasance cikin masu yi wa mutane sihiri, matata da abokanan aiki na. Yace malam naji shin naji wa'azi Allah zai karbi tuba na? Malam Allah ya saka, malam asana addu'a. Allahu akbar, Allahu akbar. Wallahi ko yanzu muka tashi mun yi nasara malam. Kuma da kuka sa wannan topic din akai magana akai, Allah saka muku da alkhairi. Kaga amfanin wa'azi ko? Kaga muna ta wannan bayanin, akwai wanda yake victim ne. Yanzu wannan karatun ya fi kowa gane shi, ya ji abin karara. To daman yana daga cikin ribar wa'azi, in kai wa mutum miliyan mutum ɗaya ya gane, to an ci nasara. To ballantana ma duniya guda ake ta kallon wannan karatun, ko ina yanzu ana kallo. Kuma na tabbatar duk musulmi da Allah ya nufe shi da alheri, insha Allah ta'ala yayin da aka yi bayanin gaskiya zai gane ya tuba, bayan wanda zai zo ya haɗu daga baya. Wannan dan uwa mai masa addu'a, Allah ubangiji da ganar da shi. Kuma ina maka albishir insha Allah tabaraka wa ta'ala Allah zai yafe maka. Ka je ka nemi afuwar iyalinka da 'ya'yanka da duk wanda ka yi wa sihiri, ka nemi afuwarsu. Ba sai ka fito ƙarar ka ce ka musu sihiri ba, ko ka sa a yi musu sihiri ba.
wasu kuma watakila zai iya ɗauka yana nemo musu a yi tsafi ne don a kare su. So lalle ne ka tuba zuwa ga Allah yau ba gobe ba, ka yi kiyamun laili ka nemi Allah ya fi maka, don ku aikin kafirci kake aikatawa. Kuma na maka murna da Allah ya kawo ka gurin wa'azin nan. Wallahi Allah ya ce muke ka ba abun ne ka da wannan abun ba. So muna fatan Allah ya fi ma, kuma insha Allahu Allah zai karɓi tubanka. Kuma ku masallata da ka zo ibada a wannan gurin, dan Allah ku yi masa addu'a Allah ya karɓi tuban shi. Shi kaɗai ne ya yi bayani, amma watakila wani bai faɗa ba. Allah maɗaukakin sarki ka ganar da duk wanda bai gane ba, ka jiyar da duk wanda bai ji ba, kuma ka kare mu, kar ka jefa mu cikin wannan musifa, kar ka jefa mu cikin wannan bala'i. Allah ya saka da alkhairi. Imam Sa'id ya ce kuma wanda zai warware ya warware, kuma ya roƙi gafarar wanda ya yi wa sihiri. Allah ya saka da alkhairi. Malam tambaya ta ƙarshe wannan ina ga daga bangaren mata ne, domin ta ce malam mu uku ne a wurin mijina, kaga daga bangaren mata ne, ashe suna tare da mu a baya. Akwai mata a baya malam. Kamata ku mun bayani. Amma gaskiya ba ku kyauta mun ba, ai da sai ku gaya mu akwai mata. Ni nan kun zuba mun kaya a gaba na dauka tun maza ne. Ai da na san akwai mata da wa'azin da zai fi haka zan shigar da wasu abubuwa nasu, amma ba komai, yanzu ma mun dan tattaba. Ai ku yi mana afuwa, za mu haɗu da ku nan gaba insha Allah ta'ala. Take cewa malam mu uku ne a wurin mijina, ina ganin kamar wannan ba 'yar Abuja ba ce. Aka rama kalla mafi yawan 'yan ta ce su uku ne a wurin mijinta, amma duk lokacin da ya zo kwanan ɗakinta, ta ce wallahi malam kwana yake da zazzabi da rashin lafiya. Ta ce tun yana bani haƙuri akan haka, amma yanzu gaba ɗaya ma ya tsane ni. Malam me mafita? Allahu akbar. Jama'a kun ji ne abin da ake faɗa ko? To example ne wannan, typical example na wannan sihiri. Baiwar Allah, lalle kina cikin harkar sihiri tsandam.